Allah. Dolanka.
yanzu a jarka kai fitsari ki ga komai ba yawa wa yake kirana Alhaji Balanira yawa Alhaji ne yana ga zo kasuwa ba ni dauka zan ka kudi hannun sa ka taso ka dauka magana kudi ne fa kudin fa da ke ma fa wannan abin da ke cewa ki anko da wani kudin watan ki duk ba ciki zan cire baki ko a jiki ne me ne ke zama shawa la gidan haiki kada Allah ubangiji ya saka tashi ka dauka ina ruwa ne waye waye ne ai ko zaki kwana kina iyo ba ta jiki ba kamayya kurma mai dashi ce to waye kira ka kin ga wai ki ni na tura mata message na ce ta kawo dashi in ta zo ta kwankwasa gida in ta kwankwasa sau uku ba gude ba ta raba wa marayu ko almajiri ko yara to ta dade ba ta raba ba ta shi karɓo kuɗin ba wallahi ta dade ba ta raba ba ta shi dai na kunna jin din wallahi wanda ta tafi baby za a sace generator hau bayanan yawa zaki wayo jin din ku ta sace ku bara mu fa ya dauke fa kina so ne in tashi kawai in jin kunne in ji ya ba hanya ku ta fa baby me ku ka tashi za a dauke generator fa gashi nan fa tunda kin riga kin tashi ko ba ko ne na sai kin kunne in ji saboda ka zaki tashi a sakale be ba ka gintse maganar nan ga barawo nan fa ina ga tumatirin cin ne cikin kishi ga fara wari ai wannan tumatir sa ka bi ba kai wanka ba ina cewa kullun sai na ce ka tashi ka wanka ka tashi ka wanka to to zule bi ne idan na ce a dora muro don zafi sai kishi kike da kin dora abinci ko kuma kishi ba huta to ana wannan sanyi ne za ni ne wanka da ruwan sanyi to yau duk masifarka yau sai ka wanka bari na ji na jure maka dai can na dora maka Sabun da wanka.
Sweetheart, I'm not sure.